بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الاربعاء shidda ga watan zulqa'ada, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan yuni miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau an abi sa'id al-khudri رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. hadisin mu na yau an karbo shi daga babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri, sunan shi Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki daya. Wannan babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri shine rawaito yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga wani abun ki daga cikin ku, ma'ana duk wanda ya ga wani sabo da ake yi to ya canza wannan sabon da hannun shi. fa in lam yastati' fa bi lisani, idan bai iya canzawa da hannun shi ba to ya canza da harshen shi. fa in lam yastati' fa bi qalbihi, idan kun bai iya canzawa da harshe ba to ya canza ainihin da zuciyar shi. wa zalika adhaful iman, wannan shine ainihin mataki mafi rauni na imani. ma'anar hadisi kenan ta kai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. kenan yawa a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mana umarnin cewa yanda muka ga ana yin wani abun ki, ana yin sabo, ana aikata wani zunubi, to mu yi kokarin canza wannan da hannayen mu. ma'ana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da ƙarfi akan wanda suke yin wannan sabon, za mu yasa su dole su bari. misali kamar ainihin gwamnati ko shugaba ko wanda yake da ainihin wani mulki wanda zai yasa dole a yi, ko kuma a'a uba ne wanda yake da iko akan dan shi ma zai yasa shi dole ainihin ya bari. idan kun mutum bai iya wannan ba to sai ya je ga ainihin mataki na biyu, shine ainihin mutum ya canza wannan abun kin da ainihin harshen shi. ma'ana shine yayi bayani cewa su ji tsoron Allah, su daina sabon Allah, wannan abun da yake yi bai dace ba, su dawo zuwa ga yin Allah subhanahu wataala biyayya. idan kun mutum bai iya wannan ba, sakamakon bai da ainihin ilimi, bai da babban ainihin ilimi na da zai musu ainihin nasiha, to wannan abun ya canza shi da zuciyar shi. ma'ana ya rike a zuciya cewa abin da suke din nan da gaskiya bai dace ba, kuma tare da fatan Allah ya kawo musu canji kuma ya bar wannan wurin da ake samun Allah. wannan shine mataki na imani mafi rauni. wannan kenan. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke umarni da alkhairi, suna yin hani kuma daga ainihin sabo na Allah gwalgwadon iyawarsu. Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba daga gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. marigaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. musulmi da ke cikin walhalu kala kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.